Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan bidiyo da a cikin shi za mu yi bayani game da yadda ake aiki da kalmar just. Just kalma ce daga cikin kalmomin da ke rukunin adverb wato bayyanau. Adverb kalmomi ne da ake amfani da su a cikin jimla domin su yi ƙarin haske game da yadda aka yi wani aiki ko yadda wani aiki ya auku. Ba a nan kaɗai adverb ya tsaya ba. Adverb na nuna yaushe aka yi wani aiki, ta yaya aka yi wani aiki, sau nawa aikin ke maimaituwa, da kuma halin da aka yi wani aiki da dai sauransu. Misali, na tafi a gaggauce. A nan kalmar a gaggauce ita ke nuna yadda na yi tafiyata. Sun yi aiki a lalace. Kalmar a lalace ita ke nuna halin da suka yi aikin. Ta je makaranta a makare. Kalmar a makare ita ce ke nuna lokacin da ta je makaranta. Kalmomin a gaggauce, a lalace da kuma a makare da ke cikin waɗannan jimlolin su ne ke yin bayanin yanayi ko halin da aka yi ayyukan. Saboda haka su ne adverb. Just shi ma adverb ne kamar waɗancan kalmomin, sai dai ana amfani da shi a gurare kamar haka. Na farko, aikin da aka kammala yanzun nan ba jimawa. Na biyu kuma just na nufin kawai ko kuma haka kawai ko kuma haka nan dai. Bari mu fara bayani da na farkon, wato aikin da aka kammala yanzu ba jimawa. Ana saka just a tsakanin auxiliary verb da main verb a cikin jimla. Wato ana saka just bayan have ko has, sai kuma verb ɗin da ya zo a gabansa dole verb ɗin ya kasance a past participle. Misali, I have just eaten. I have just eaten. Yanzun nan na gama cin abinci. She has just returned from school. She has just returned from school. Yanzun nan ta dawo daga makaranta. They have just left for work. They have just left for work. Yanzun nan suka tafi aiki. Idan muka duba a nan waɗannan misalai duk za mu ga cewa ayyukan yanzun nan aka kammala su ba da jimawa ba. Na biyu kuma ana aiki da just domin a ce kawai ko kuma haka nan. Misali, I just want to visit you. I just want to visit you. Kawai dai ina son ziyartar ku. He just doesn't go to school. He just doesn't go to school. Haka nan dai baya zuwa makaranta. We just sell the car. We just sell the car. Mu dai kawai mun siyar da motar. Idan aka duba waɗannan misalai uku za a ga duka ayyukan an yi su haka nan dai kawai. Sai kuma na ƙarshe, haka nan ma ana amfani da just domin nuna haƙiƙanin yadda wani mutum ko yadda wani abu yake. Misali, he is just a boy. He is just a boy. Shi yaro ne. I am just a teacher. I am just a teacher. Ni malami ne. It is just a red car. It is just a red car. Jar mota ce. A nan an yi amfani da kalmar just domin nuna haƙiƙani ko asali yadda abu yake. Waɗannan
wasu hanyoyi ne da ake aiki da just. Sannan kuma ba wai su kaɗai ba ne hanyoyin da ake aiki da just. Akwai wasu hanyoyin, sai dai waɗannan su ne waɗanda suka fi zuwa ko kuma ake yawan aiki da su a turanci. Nan shine ƙarshen bidiyon nan, da fatan an fahimci menene just da kuma wasu guraren da ake aiki da kalmar. Idan da mai tambaya sai ya rubuta a wajen comment, zai samu amsa idan Allah ya sa mu sani. Kada dai a manta a yi subscribe a taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba ku daman samun saƙonnin email a duk lokacin da muka ɗaura sabon darasi. Sai mun sake ganin ku. Mun gode.